Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake zuwa shan mu ta kwaratan crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi yanzu ina so zan nuna muku yadda za a ci wannan daily cipher na miliyan 1. Za mu yi cracking code din yanzu insha Allah. Bari in shiga cikin hamster dina. Yauwa kamar yadda kuke gani zan shiga wajen. Yau daily cipher amsan mu na yau shine wallet. Yau wallet ne za mu taɓa nan su uku 1 2 3 mun shiga wajen daily cipher din mu. So zan je na nuna muku guide kamar yadda dai mutane sun sani. Akwai guide da muke amfani da shi, international Morse code, wannan shine guide din mu. So kun ga wallet akwai W, kun ga W dot ne da dash dash, sai A dot da dash, sai L dot da dash da dot da dot, sai L again dot da dash da dot da dot, sai E dot ne, sai kuma T dash. So za mu fara da W dot dash dash. So za mu je mu yi shi yanzu. Farko W ne dot dash dash ko? Okay, to kamar yadda kuke gani gashi nan mun ci, sai ka taba take price. In ka taba ba nan ba sai ka saki. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu sun ba. Wasu suna yi min tambaya cewa me yasa in suka yi yake ba su wahala. To abin da yake faruwa tsakanin kowace kalma da kalma ana dan ba da tazara. Zaka ba da 'yan sakanni haka kafin ka yi ta gaban. In ka yi misali yanzu na sa W din nan, na yi dot da dash dash din nan, to sai ka dan jira 'yan sakanni 2-3 kafin kuma ka zo ka yi na A shine dot da dash. To sannan shi ma sai ka dan jira sai ka zo ka yi na L dot da dash da dot da dot. So a haka dai ake yin su. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon kuma ku kasance da mu zuwa bidiyo na gaba. Insha Allah za mu kawo bidiyo akan yadda za ku yi amfani da wasu mining da suke da ɗan rikitarwa kuma masu kyau, masu potential na Telegram, musamman irin su Pixelverse da irin su simple da sauransu. Sai an jima.